الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جماعة السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa baiwarsa da faralarsa da ni'imarsa wanda ya sake nuna mana zagayowar wannan lokaci mai alfarma wannan wata mai albarka watan Ramadan watan da Allah ya girmama da girmama masu yawa ya daga cikin girmamawar da Allah ya yi wa watan Ramadan shine watan Alkur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Yana daga girmamawar da Allah ya yi wa watan Ramadan ya sa dare a cikin sa daren da ya fi wata dubu shine daren Laylatul Qadr. Yana daga girmamawar da Allah ya yi wa watan Ramadan shi kadai watan shine watan da Allah ya ambaci sunansa a Alkur'ani a cikin watannin nan. Yana daga girmamawar da Allah ya yi watan Ramadan Allah ya wajabta mana azumin sa daga farkon sa har ƙarshen sa. Sannan da karamomi da girmamawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi watan Ramadan wanda kuma duk girman da Allah ya yi wa Ramadan da darajar da Allah ya bashi ya bashi ne dan muwa mu samu wani girman daga girman nasa. Mu aka girmama aka ba mu Ramadan aka yi masa wannan baye-baye gashi Allah ya zagayo mana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata ne da Allah yake lullunka aiki a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan watan Ramadan ya duso Allah yana saukar da mala'iku ko mala'ika zai dinga yin kira cewa ina mai neman alkhairi ka taho ga lokacinsa yayi, ina mai neman sharri to ka kame wannan ba lokacin sharri bane. Wata ne da Allah tabaraka wa ta'ala yake daure shedanu a cikinsa ba su da katabus ba su da sakewa saboda yawan zirga-zirgan mala'ikun rahama a cikin wannan watan. Wata ne na Ramadan wanda Allah tabaraka wa ta'ala a cikinsa yake lullunka ayyuka ya bada sakamako a kansu. Wata ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake kwararo da rahamarsa farkonsa gafara ƙarshensa tsakiyarsa rahama ƙarshensa ƴanci daga wuta. To Allah ya mana baiwa da zagayowar wannan lokaci wanda kuma yadda aka saba muna raya yininsa da azumi mu raya daransa kuma da nafulfuli da salloli da karance-karance alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah kamar yadda muka saba da shekara muna karatun tafsirin alkur'ani kuma muna karatun littafin ashifa dan mu ƙara sanin kima da darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda yanayi na bana ga yanda Allah ya kawo mu wanda muna tawassuli muna yin kamun kafa da littafin Allah mai girma muna yin kamun kafa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya dube mu da idan rahama ya yaye mana wannan musiba ya tsere da mu daga cikin ta alfumma annabi sallallahu alaihi wasallama yanda muka ga farkonta Allah ya samu ga ƙarshenta dan arhamu annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi kamar yadda dukkan ɗaliban makaranta sun sani mun yo gangara muna dabda sauka a cikin wannan littafi na ashfa na alƙadi Iyago Allah ya dade shi wanda kusan yanzu za mu karanta fasali a cikin wato alamar kauna ga annabi sallallahu alaihi wasallam alama
yanda ake gane cewa nan wurin akwai soyayyar manzo Allah, wannan zuciyar tara ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan jikin gabaki daya yayi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙali yaro ya ware wannan fasalin dan wato masoya manzo Allah su ƙara nutsuwa, su ƙara tabbata a cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake yayi baya-baya to ya ƙara matsowa, wanda yake ciki kuma ya makalkale. Domin duk lokacin da aka ce duk mai lamba biyu ko mai lamba uku a katinsa shine zai tsaya a nan, ko shine wanda ake nema, to da ka duba ka ga lamba ka biyu, to sai ka samu nutsuwa, domin ka san da ko ake magana. To shine hikima fadin alamar soyayyar manzo Allah, dan masoyin ya kara jin eh lalle shi da shi ake magana nan, kuma shine yake yi. Saboda haka shi sa alƙali yaro ya wayo, domin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine iksiru sa'adati, sinadari na arziki. Wanda ya samu soyayyar manzo Allah shi ya samu duk darajar da ake nema, wanda ya samu kishiyar sa kuwa to duk musiba ta tare a kansa. Babu yanda za a yi a je lahira a ce ga wani ba san manzo Allah a zuciyar shi kuma ya samu wata rahama daga Allah, ba zai yi ba wannan. Amma duk wanda kaga ya samu rahamar Allah a lahira, to a zuciyarsa akwai wani yanki na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yu aiba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya ce imani da kin Abubakar ba sa haduwa a zuciyar mutum ko waye shi. Imani da kin Abubakar, ga wani mutum mumini ne amma fa baya san Abubakar, manzo Allah ya ce ƙarya yake babu shi ba wannan mutum, sai dai soyayyar Abubakar da imani. Amma kin Abubakar da imani a zuciyar wani mutum babu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ballantana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shela ya faɗa cewa kowa ya binciki zuciyarsa ya fahimta ya gano in dai babansa ko ƴaƴansa ko matansa ko wato dukiyarsa ko gidaddajinsa ko kasuwancinsa su ya fi so a kan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to ya jira ya ga yadda za mu yi da shi. Ni duk mutumin da yake fasiki, Allah ya ce ba na shirye shi, ba na hudda da shi. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa san manzo Allah shi ne a gaba. Kuma kamar yadda za mu ji hadisai da yawa nan gaba, alƙadir ya ruzu ya kawo mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uku duk wanda suka kasance a zuciyarsa, to wannan waje da halawatul imani, ya samu daɗin imani domin shi yake tsotsar ƙwayar imanin. Abu uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abu na farko mutum ya ji a zuciyarsa Allah da manzansa su ya fi ƙauna akan waninsu, ya fi san Allah ya fi san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk wanda ba su ba. Wannan shine alama ta farko na mutumin da za a yi mai shaida da ya samu imani, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma suwahuma, ya zamana ka fi san Allah da manzansa fiye da kuma. Abu na biyu shine ka ga mutum ka ji kana ƙaunarsa kana son sa, ba dan wanka bane, ba dan kaninka bane, ba dan mai gidanka bane, ba dan jam'iyyar ku ɗaya ba, ba dan ƙabilar ku ɗaya ba, kawai kana son sa dan yana son Allah da manzo Allah. Wannan abin shi hada ku soyayya. Abu na uku inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum yaki ya ji baya son ya koma baya cikin kafirci kamar yadda baya son a jefa shi cikin wutar jahannama. To idan wayannan, idan san Allah da san manzo Allah su ne layi na farko da mutum zai fara samun certificate na imani, kaga ko ai wato abu ya zama wani mai girma kwarai da gaske. Alƙali ya radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ilam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu,
wa illa lam yakun sadikan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. Wannan ita ce ka'ida ta hankali, ita ce ka'ida ta wato abinda suke cewa common sense, wanda kowa zai iya ganewa. Duk mutumin da ya nuna yana son wani abu, in dai son na gaskiya ne, to za a ga ya zaɓi abin akan komai. Shi ne mana atharau, da an ce da abu kaza da abu kaza wanne ne mai muhimmanci, sai a ga shi ka zaɓa, to alamar shi kake so kenan. Wannan shi ne abin da hankali na kowa zai iya yarda da shi. Ba yanda za a yi a ce kana son abu kuma baka yarda abin ya matse ka ba, ko ya shige ka, ko kai hudda da abin. A'a, sai ya zama ka zaɓe shi akan komai, kuma kana son ya zama ko da yaushe ka yi muwafaka da shi, ka dace da shi. Ko wani abu kake so da ka ji an ce ai wani baya son shi, sai ka ce to ni ma na daina son shi. Ko wani abu kake, wani mutum kake so, kana tsananin son shi, sai ka ji an ce ai baya tare da wanda kake so wa ne, a ni ma na rabu da shi. Ya zama duk wanda zaka so kana son shi ne don ya yi muwafaka da manzo Allah. Amma da zarar ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to alamarin Annabi ba kunya, ba kara, ba daga kafa ga kowaye mutum ya shiga nemi ya shiga tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ce a'a, ka wuce iya hadin ka, za mu yi mu'amala da kai ne muddin a zuciyarka akwai mutuntawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ko da ko iyaye ko mata ko kasuwanci ko dukiya, kowaye da zare ya zama da bai yi muwafaka da manzo Allah ba, za ka ce to ni ba ha za fi raƙo bai ne wa bai na, ba ni ba kai, sai dai in za ka yarda ka zama ka dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ka'ida ta hankali akan duk abin da ake so, ba ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙalibi ya ce wa illan yakun, idan mutum bai zama haka ba a cikin soyayyarsa, to bai zama mai gaskiya ba, baya da gaskiya, da'awa kawai yake, da'awa kawai yake. Tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai gaskata mana haka, cewa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun rabu da iyayensu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama sun rabu da matansu. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya saki matarsa saboda ta ƙi mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwar gidansa ce, amma da ta ce ba ruwanta da manzo Allah ya ce ni ba ruwana da ke kama hanyar ki, ya sake ta. Allah ya masa tagomashi ba babarsa ummul khairi, saboda wato alherin da Allah ya buga ta karkashinta ake mata ma alkunya da ummul khair ta musulunta. Babu ba mutumin da Allah ya girmama a cikin sahabbai irin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala, wannan ku an masa ne ta gomashin kauna da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babansa ya musulunta, babarsa ta musulunta, matarsa ta musulunta, ƴaƴansa suka musulunta, ƴaƴan ƴaƴansa suka musulunta. Shi kadai yake da hawa hudu a addinin musulunci. Mutum hudu a jere sahabbai, in ba sayyidina Abubakar ba, babu wanda ya samu wannan. Shine babansa musulmi, sahabi, shi musulmi, sahabi, ɗansa musulmi, sahabi, ɗan ɗansa musulmi, sahabi. Ta ɓangaren ƴa mace ma, ƴarsa sahabiya, ɗanta ma sahabi ne. Kamar Asama'u sahabiya ce, kuma ɗanta Abdullahi ɗan Zubairu shi ma sahabi ne. Kaga ya jera a cikin duk sahabban nan asharatul mubashirin bil jannati, su goma nan gaba ɗaya babu wanda babansa ya musulunta sai sayyidina Abubakar. Shi kadai yake da uba musulmi a cikin asharatul mubashirin bil jannati. Kuma manzo Allah ya ce Abubakar ba da komai fi sauran sahabbai ba, tsananin san manzo Allah, san manzo Allah ya fi sa, duk ya fi san manzo Allah.
abubuwa da yawa an auna yafi kowa sama zalla saboda haka yafi sahabbai imani yafi sahabbai girma yafi sahabbai mutunci yafi sahabbai daukaka yafi sahabbai komai a wajen Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yafi su san manzo Allah wannan ita ce shida da ya samu to saboda haka ashe duk wani mai son tserewa to ga inda ake tserewa a wajen san manzo Allah zaka tsere idan baka tsere a wajen san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba to an tsere ma to wannan kamar inda na faɗa cewon ibtitahi ne zamu yi dangane da shiga kai tsaye cikin wannan darasi da babobi da abubuwan da zamu ji wanda daga nan zai fara gaya mana alamomi na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna ƙara fata da wannan zama da zamu yi da kuma duk zaman da malamai za su yi da abin da za a karanta da abin da za a ji a wajen muna kamun kafa da shi wannan hali da muka shiga Allah gaggauta ya yi mana shi wannan hali da muka shiga Allah gaggauta ya yi mana shi muna kamun kafa da wannan littafi ash-shifa waraka da yayewa Allah ya warkar da mu ya yaye mana wannan musiba wannan bala'i Allah ka dauke ta daga garin mu da kasan mu da kasashen musulmi da duniya ma gabaki daya dan arhamar annabi sallallahu alaihi wasallama wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.